master row, mahastar row. Oh, chol, mechanic row. I'm a super duper mechanic row. Jantar mantar fittings lo jadugar, anna tiger. Are petrol ఖర్చులు సురు సురు నేసెక్కిస్తాగా సిలిండర్. Are basu, adi kasu, nu namma vantani bande tusu. Ale, adrale dramista. Da baka manta da iko na bana bukatar da tana ikonka. Lalle ka hada hannu da ni bana abota da maciya mana. Za ka mutu ka damu da kanka. Kada ka yi girman kai fa. Masu wasa da rayuwarsu ba sa tsoron mutuwa. Maza ka bace. Shikenan ka kyauta. Yara a motsa Suriya zan tafi. Bace min ana. Suriya ina da bayanai da yawa a kanka. In gaya ma mahaifinka ɗan sanda ne. Mutum ne da zai kamili mai saukin kai kuma mai gaskiya. Kuma shi ya san aikinsa. Ya kama wani mutum irina amma sai aka sake shi ta hanyar bada belinsa. Wannan mutumin ya kashe maka iyaye, ya mai da kai maraya kana yawo a kan titi. A garin haka ne ka samu dan uwanka. Tun daga wannan rana ya kasance wani bari daga jikinka ka zama masa yaya, wato kaninka Jadaru. Kana matukar ƙaunarsa a rayuwarka. Mutane da al'umma sun yi maka abubuwa da yawa na tozarci a rayuwa, amma duk da haka baka yanke kauna ba. Ka kafa kungiya tare da wasu ƙananan yara marasa ƙarfi. Wata rana sai gashi ka gano wanda ya kashe maka yayi, wato Yadav, ka kashe shi a bainar jama'a. A wannan lokacin mutane da yawa suna tsoron Yadav, saboda kashe shi da kai mutane suka fara kallon ka a matsayin mai taimakon su. Goyon bayan al'umma da kake da shi yasa 'yan sanda suna tsoron ka. Daga nan ka dawo uban daba. Daga baya kuma ka fara soyayya da wata yarinya da kyau. Ina son haka. Wannan shine kundinka. Firos, shin ka dauka cewa mutanen Indiya ba su iya ajiye kundi ba ne? Sunanka da gaskiya Faruk ne. Akwai wani lokaci da ka kasance kai karfan barawo abin da ba za ka ke karaci saboda tsaban sa kuɗi kuma ka sai da kanwarka. Daga baya ta gagare ka shine ka kashe ta aka kai ka. Bayan an sako ka shine ka canza sunanka ka kuma shiga dabar Junai. Ka samu ci gaban ka ne daga kashe mutane. Kana matukar yunwar mulki da iko, sanadin da ya sa wata rana ka kashe Junai da ka zama uban daba. Har zuwa yau duk wani wanda ya mara maka baya daga ƙarshe sai ka ci amanarsa. Kuma ka kasance kana masifar tsoron mutuwa, shi yasa kake da mutane 100 da kuma masu gadi 40. Babban mutumi na hannun damanka sunansa Durrani. Kafin shi kuma kana da wani wanda ka taɓa